Da balo. Tarfuka. Wai ka sa bane yake ban mamaki ne? Wai ni ne ma nake so mu magana. Wai naji an ce satin nan je farauta. An je farauta. Wai hakari ne. Subhanallahi. Ai gaba daya goje ya daura dajin nan. Duk wanda suka je dajin nan haka suka fito. Sai ya kama nama. Ko nama. Nama sai da ya gudu ya ban nama. To ai ni na sani saboda ko nama ya gaishe anya. Sai ya kwanta ya kama. Shi bari ya biki lanho. Sai dai ka gazo mu kawai ya fadi. Kura ne. Kai. Wannan ya kai kwaro. To ka gani jin shi ya fa gani shi. Wallahi Allah. Wanda bai san shi ba sai dai ya ji labarin sa. Idan ka gan shi ka ga ba yanda yake sai azaba. To ka gani gaba dai fa labarin garin nan fa sai labarin shi ake yi. Wallahi Allah wallahi. Da wanne da wanne da wanne. Shi fa ga ya ma da balo. Eh. Ko a cikin gari ka gan shi. Eh. Ba ta gan shi da ba ya rabu da wata jakara ta yi. Ko da ba ya ne a ciki. Kuregi. Mai kai ba abin da ba ba cikin wannan jakar. To ai da wanne. Kai. Ya da wanne ya kai da wanne ke gaya ma. Wannan shine dawan da kutattarai saboda layin san malama ba naji ana labarin sa danna kaje bawai layin san ba ai dawa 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 duk inda yafi kawai nama suna bin shi ne abun mamaki eh ka duba irin kaurayen da suke garin nan eh kaman gaba ɗaya ya danne su ba ganin kowa sai shi to tambayan kenan gaskiya ka san inda tambaya ba abin da zai faruwa ne ba eh kuwa to aka ce ma mai tun mai tambaya ne to ka bar shi kawai shi fa idan ranki ya fashi eh ko a hanya yake tafiya kana mishi kirari yana juyawa haka sai dai ka gazo mu a niki ya daga wani sani saboda ya lallata karafuna ba a gaba na sai dai ka gazo mu kawai a ai da wani kai ina baka labari eh sai ya samu wani mutumi eh yana shafa kan shi haka kula shi sai ga kurege ya turo kuma turo dawa ta kai dawa ai da wani wani in ga yamma kadan ya tana min kwato to ai ni ina san irin wayannan tafiya da irin wayannan saboda ni ma fa yin wasu abubuwa ka gane eh kuma ina fa yin wasu abubuwa ni ma kai tere da wani ita wani kiran shi inna ka san zaka cinye shi danyi ga mai nan dan kala kan ya mu dawa ne dawa dai a huta ne to wani mutum kai na wallahi ba ba dawa ba ne yanzu dan doro gone kan haka kuwa haka Allah ya bada sa wani sauri ne oh dawa yani doro gone dan Allah kai hakuri doro gone ai dawa ma alhaji mi ko da ganka ya fita da gudu ballanta na mu wani ne ne ya mu wani ne mu wani mi ko Allah mu da Allah mu da dawa doro dawa kage yan mazan doro gone kage zo nan jakar eh Allah ka dai san abin da ke cikin ta wallahi Allah inda zai bude ma'aita in ka fara ganin namomi har da wanda baka taba gani ba sai ka gani Allah wallahi ai da wacce nan wallahi Allah to ai akwarin tambaya ki ko wa dawa kuma ya bomba kamar sun yi a nan ai ban san dawa da haka ba kai can bari mu bi hanyar tunda hanyar sun yi to an kwanka ai masu baki ya babba kana shi mai dawa ni nawa ya riga ya kuni a lafiya ce lafiya sa'ai sa'ai ka ga maza nan ba wane ne ka ga maza sun mu wannan kai wane ne ba ba da ki ka ga maza sa toshe gidan wanda kaya chau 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 lafiya ne lafiya ne barin kai ma gidan a bari mu kai ni na isa da aiki irin ne dan banza ni dan banza da ba za ka aike ni ba waye ni kawo in kai Allah kai ni dawa ki na ni dawa ki dawa dawa kai ne ba da ai saboda tsabacin tuwon dawa na ne da sani da na mai dawa ai ba dawa ba ne dawa ne rake da dawa ai sai ku la dabiya daga dalin kake daga daga dalin me kai ni daji
me ya kai ni tashi ai yanzu nan da kaga na fito daga nan wurin sai ya kai da wake murya ne wai na magana kana daga nan kuma amma a hakan na ruwa na ji kamar kana kira na da mace na mace mace ce laidi mace matsayin ka na kan daki wato mun fahimci ta rashin sa'an nan taka ta gari domin iyayenmu sun yi fama da kuɗin gidanka mahaifin ka ma haka ya rasa ciwo manya kai ma Allah ya kawo mu fage mu za ka yi waye ni ya zan raina mutane Dai wannan abin da kake angaran angara oh me hada da angara ai kayan aiki na ne ranke dai kayan aiki aiki da angara wannan irin aiki ne kake ba sai ba ba ki ranke dai ai ni ce doya da kwaya a can kwana ka doya da kwaya kayan aiki ne sai ki ne wannan Saura. Aba da waka kayan aikin malam me me gani na da makani to ai mun shi muka san sai gani na in ka gani da wuka da fasa sai ya ba wannan amma mai ranka ne muka sai sama ko aje da sarki da wannan karin nan tun gon kai ba da sun yi wani aiki ko na ba jira sai dai eh aba da wa kai da Allah da wuka kai ha eh sana ka kace mana kai ya kace mai fada ranka ne muka sai kai saboda ganin nan kai ne kai ne mai kai dan ci ku kai saboda a daidai ina kake sai da ke na a daidai to yaran da yake cewa ba su san ba doya ba sai ba ai dawa ne Ah, kira. Marka ko? Ah, marka ina so in ja miki kudi a cikin. Ah, ki yayi giftawa ta sansanin. Ai na ma dina fita ka. Kau na dina fita. Ara fito. Ko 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 ba sai ma ka dina. Ai ba ma zan fito ba sai na fito za mu haɗu ba. Sansanin mu ne ba ma buƙatar ka gifta. Ai na ma ya ce fitowa. Allah ya ce mace ka ka gifta za ka ga abin da zai. Ba zan ma gifta ba cin tuje. Ya suka ce sunan marka. Ina marka ce. Marka. Ina marka. Ki ba mu ta lafiya. Ka jure zuwa rai.